أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maganin sanyi na maza da mata, kowane irin sanyi, sanyin cikin jiki, sanyin toilet infection, gloria, wacece duka inda sanyi ne, sanyin fata mai fesa kuraje, bukatu suka karu da yawa akan abin da ya shafi maganin sanyi. Muna hadawa muna bayarwa. Akwai bayan Allah kamar yadda dai magana ran nan ba sa kusa, kuma babu ta hanyar da za a iya aika musu wannan samfari ne, wani sabon maganin sanyin kuma muka kara binciko muku domin muna bada shi. Yana nan kala-kala, yana da yawa. Mun faɗi maganin sanyi a wannan gidan ba zan iya kimantawa ba, kuma ba zan iya faɗin adadin ba. Akwai masu ƙarfi wanda suke karɓa duk inda suke a duniya a tura musu. Akwai kuma wanda ba su da ƙarfi, irin mu ne talakawa. Mun haɗa mun ba su, wasu sun yi amfani da shi sun samu natija, wasu kuma sun yi amfani da shi bai yi ba. To shi yasa bincike yake ƙara zuwa domin mu binciko muku kuma mu ba ku haɗa. Sannan idan ina gaya muku maganin sanyi ba a shan shi mutum ɗaya. Idan kana da mata hudu, dukkan ku sai kun sha maganin sanyi. Idan kana da mace ɗaya, dukkan ku sai kun sha magani. Labas, ita ke kika ji kina so mijinki ya sha, ki gaya mishi, ba illa bane. Aure kuke, ba zaman dadaro ba. Gaya masa matsalarki, ga magani an bayar, mu haɗa mu sha. Idan ita abokiyar zamanki ba za ta sha ba, a ɗauki bidiyo, ba mijinki ya ba ke kika yi ba, a nuna mata ta haɗa da kanta ta sha. Saboda sanyi yana da matsalolin shi da dama, na gaya muku. Na sha faɗan matsalolin shi ba iyaka. To abin da ya sa muke ƙara sabuntawa kenan, kuma mu tura mu gaya muku yadda za ku yi amfani da shi domin dai a samu tsira, kuma sannan a samu abin da ake so, a samu dawwamammiyar ni'ima, a samu dawwamammiyar sha'awa. Ɗaya ba sha'awar nan ba ƙaramin illa ba ce, takan kashe namiji ta kashe mace gaba ɗaya, domin ba sha'awa ita take sa a yi abu, to babu ita. Maybe kai kana da ita ba ta da shi, ita tana da sha'awar kai baka da shi, sai a ta zama na cutarwa. To ga wasu ababe da za ku haɗa, a kiyaye da Allah, a ji abin da za mu faɗa da kyau, sai a haɗa ya amfani da shi. Ababe ne masu sauƙin samu, ga su nan a kasuwanni, ko ina ka je za ka same su, ba su da wahala. A daure a haɗa. Sanyi mai fitar da farin ruwa, sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba ga mata da fitar da kuraje, sanyi mai ɗauke sha'awa, sanyi mai sa zafi wajen saduwa, sanyi mai sa ciwon mara, sanyi. Ku haɗa wannan haɗi, ku yi amfani da shi, a nemi taimakon Allah shi datar da mu. Da me ya kamata a samu wanda za a yi amfani da su a haɗa wannan lakani? Da farko za a samu namijin goro guda 5, ko kuma adadin yawan matanka yadda za a haɗa. In ya fi haka za ka ƙara. In kuma haka ka haɗa, yanayin yadda kuka shanye ƙari, in za a ƙara haɗawa haka za a samu. Namijin goro guda 5. Za a samu citta ɗanya za a samu aƙalla guda 4, ba manya ba sosai, 'yan madaidaita. Citta ɗanya guda 4. Za a samu tafarnuwa sili 3, ba ita gunduwar ba, tunda ita tafarnuwa na gaya muku haka take a cure, tana da sala-sala kamar yatsun nan nawa. To wannan sala-salan kwara 3. Sai lemun tsami. Waɗannan ababe su za a haɗa. Waɗannan abin suna da wahala? Kina fita bakin hanya, kuna fita bakin kasuwa, za a samu wannan, a haɗa kuma ya amfani da shi. Ya za a yi wannan haɗin? Da farko za a ɓamɓare namijin gora, a cire wannan kwafso ɓawo na bayan shi, sai a yayyanka shi. Citta a ɓara wannan ɓawon na bayanta, ita ma sai a yayyanka ta. Tafarnuwa ita ma a yayyanka ta. Idan kuka yayyanka ta ƙanana,
laba'as za a iya zubawa a tukunya haka ne. Idan kuma ba a yanka, za a iya jajjaga ta a haɗa namijin goron da cittan da tafarnuwa sai a daddaka su. So idan aka daddaka su za a kwashe sai a zuba a tukunya. Ku saurare ni da kyau. Sai a kwashe a zuba su a tukunya. Za a zuba ruwa lita 4, galan ɗaya kenan. Lita 4 galan ɗaya kenan. Kafin ka zuba ruwan, wannan lemun tsami kwaya ɗaya za ka ɗauka, kwaya ɗaya sai a yanka shi. Kafin ka sa ruwa, bacin an jajjaga ko an yayyaka an zuba a cikin tukunya, sai a matse lemun tsamin a cikin wannan haɗin. Bacin an matse sai a zuba wannan ruwa galan ɗaya lita 4, sai a ɗauko wannan bawon na lemun tsami guda biyu sai a sa su a ciki, sai a rufe, sai a sa a tukunya, sai a rufe, sai a dafa. In ya tafasa, ƙanshi shi za ku je yana tashi. Idan an tashi sai a tace shi, sai a samu mazubi mai kyau sai a zuba, ba zai lalace ba insha Allah. Wannan galan ɗayan idan kai da matarka ne, ƙaramin kofi, akwai kofi da nake ba da measurement wanda ake gwada magunguna da shi, ga misalin shi. Misalin wannan da wanda suke sayan magani a wajen musu san wannan kofin muke sa musu. To wannan kofin gashi dai dan karami, za ku gan shi kamar irin wanda buzaye suke shan ti da shi. To wannan kofin in ma baka da shi, measurement din shi za ka ɗauka. Za a sha ɗaya da safe, za a sha ɗaya da yamma. Wannan galan ɗin in kai da matarka ne haka za ku yi har ku shanye. In kun shanye, ku ƙara wannan haɗin da na gaya muku, adadin da na faɗa, sai a ƙara sha. Haka za ku sha sai kun sha galan kamar 3 ko 4. Yanayin yadda cuta take a jikinku, yanayin yadda za ku ji sauƙinku yana tahowa. Ina fata an fahimce ni. Wannan haɗin da na faɗa na galan ɗaya ne. Idan za ka ƙara haɗa wa'annan kayayyaki da na lissafa, namijin goro da citta da tafarnuwa da lemon, shi ma in ka dafa shi galan ɗaya kenan. Ka ga mata 3 gare ka, sai ka sa duk su yi wannan haɗin, kowace galan ɗaya kenan. Sai kai maka aima naka, ka ga kowane haɗi galan ɗaya ne. Idan aka shanye za a ƙara yin wani haɗin yadda na faɗa haka za a yi. Ina fata a fahimce ni. Maganin sanyi ne wanda sai kun gwada. 'Yan uwanmu na nesa wanda ba su da halin a tura musu magani, wanda ba su da halin kaza, wanda ba su da, to ga sauƙi, ga wani binciken ya fito, ku haɗa wannan ku yi amfani da shi. Ubangiji Allah shi datar da mu, Allah ya warkar da mu, Allah ya mana albarka, ya sa mana wannan aiki a cikin hasanat. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani makon. Ma'assalam.